Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wannan channel mai suna Ilimi TV. Yau zan kawo muku bayani ne akan hanyoyi na nuna soyayya, hanyoyi da ke nuna soyayya. Hanyoyi guda 5 ne, amma ban san tsawon bidiyon ko nawa zai iya bani in tattauna da ku. Idan bai kare ba zan je in ci gaba a wani bidiyo ko a wani sashe. Amma yanzu haka domin ku taimake mu dinga cin gaba da hakan ɗin, ka duba karkashin bidiyon za ka gani wani red akwati haka subscribe ka danna shi. Sannan za ka ga wani kararrawa a gefe ka danna shi. Idan ka danna shi sai mu ci gaba. Bari in ba ku second 3 ku yi hakan ɗin. Yawwa, to na gode da subscribing da kuma danna wannan kararrawan. Daga yanzu idan muka yi wani bidiyo za ku dinga samuwa, za ku ji cewa mun yi bidiyo, YouTube za ta gaya muku kuma za ku nan samu ku dinga jin shi ba zai wuce ku ba. To, hanyoyi da ake nuna soyayya. Kowane ɗan adam a duniya akwai hanya wanda yake so a nuna mar soyayya. Akwai wata hanya wanda ya fi sauran duka, wanda idan aka bi wannan hanyar zai ji cewa ana son sa, ko kuwa zai ji soyayya a ransa, ko kuwa zai ji soyayya a zuciyarsa. Kowane ɗan adam yana da wannan. To misali yanzu zan baka kamar a ce na mace hakan nan. To za ka samu cewa kowace mace da yadda take so a nuna mata soyayya, da hanyoyi ko kuwa halaye ko kuwa abubuwan da za ta yi mata wanda za ta ji cewa ana son ta. Kowa da nata, amma duk dai bai wuce a cikin guda 5 wanda zan ambato su ba. Na farko akwai abin da ake cewa da turanci ana ce mar physical touch, wato kaman taɓawa ko kuwa taɓawan jiki. Akwai wasu wanda suna ga a taɓa su ko kuwa a yi musu physical touch shine hanyar da ya fi sauran duka da za su ji a ransu cewa ana son su, ko kuwa cewa wannan mutumin da ya taɓa su yana son su. To wai taɓawan ba wai cewa don wani abu ba ne, amma kawai taɓa wannan mutum yana ji cewa irin kamar an lallashe shi ne, ko kuwa yana ji kamar irin ana pampering ɗinsa. To wannan shine hanya ɗaya wanda wasu suke so a nuna musu soyayya. To shi yasa wasu ko kuwa wata za ka ga ko me ka yi mata a duniyan nan za ta gode, amma ba za ta gode kai cewa kana nan kana lallashe ta, kana taɓa ta a jiki. To wannan shine ta fi ji a ranta cewa kana son ta. Ba wai cewa wasu abubuwan ba su ciki ba, amma wannan shine ya yi lamba 1, shine ya fi sauran duka. To wasu shine abin da suka fi so a yi musu. Idan aka yi musu wannan za su ji cewa wanda ya musu ɗin yana son su. Ka duba mana, ko da a yara ne za ka samu akwai wasu yara za su gudu su zo wurinka suna so ka taɓa su. Ba wai kowa cewa don komai ba, amma sun aka taɓa su ko aka rungume su ko aka taɓa su hakan nan a jiki, daɗi suke ji. To hakan nan ne waɗansu suke ji a ransu cewa an aka yi musu haka shine cewa wannan yana son su. To wai ma ya za ka san cewa mutum haka yake so? Za ka iya sani yawancin mutanen da suke so a taɓa su, wanda taɓuwan jiki shine za su ji cewa ana son su. To yawancin mutane za ka ga suna taɓa mutum, suna yawan taɓa mutum. Za ka ga mutum ne zai zo kusa da kai ya yi maka magana, ya taɓa ka, ko da ma dai da nisa ne hakan nan zai mika hannu ya taɓa ka a jiki. Ba wai don komai ba, haka kawai don shi ma irin kamar natural ne, abun yana zo mai ne kawai cewa ya taɓa ka. To yawanci wanda suke taɓa mutane hakan ɗin nan, to ina gaya maka malam, su gaba ɗaya su a taɓa sun nan shine suke ji, a lallashe su ta wurin taɓawa. To haka suke ji cewa wanda ya taɓa sun ɗin yana son su. Saboda haka mu yi la'akari da wannan, mu taking note ɗin wannan. Na biyu akwai abin da ake cewa quality time. Akwai abin da ake ce ma quality time da turanci, wato musamman ba da lokaci. Akwai waɗansu abin da suke so a ransu shine daga wurin masoyinsu shine kawai ka zo wurinsu, ka zauna da su, ku yi hira. To wannan haka suka fi ji cewa kana bala'in son su, fiye da yadda za ka taɓa su, fiye da yadda za ka yi musu komai ma a duniya.
to akwai wasu za ka ga suna yawan so ka rika zuwa wurin su ko kuwa ku dinga saduwa ba wai don wani abu ba, kai ko da ma malam a ce za ku sadu ne ba hira za ku yi ba komai ba, ku zauna kawai wannan mutum tana ko kuwa wancan macen tana ganin ka, ita ganinta da take maka nan ya yi mata, ganin kan da take yin nan tana nuna yana tunatar mata da cewa kana son ta, yana tunatar mata da cewa kana bala'in son ta. To kaga wani kuma yana da uzuri da dama, wani yana da ayyuka da dama, wani in ya tashi da safe hakan nan zai yi har da yamma ka ga ya gaji ya dawo gida ya huta, gobe ya ci gaba da aiki. To waɗansu musamman mata idan baka ba su wannan lokacin ba suna ga kaman ba wai kana son su bane. Kuma kar ka manta fa ba wai cewa yadda baka tare da su nan kana je kana abun da ba shi ba. Wani ma kana abu ne mai kyau, kana abu ne mai muhimmanci, kana abu ne wanda mai yiwuwa ko kaman sana'a wanda zai kawo maka kuɗi ko kuwa dai wani abu dai hakan nan mai kyau. To amma su a yin abu mai kyau ɗin su wannan ba damuwansu ba ne, kai ne damuwanka. Su matsalarsu shi ne ka zo ka zauna tare da su, idan sun zauna suna ji suna kusa da kai ɗin nan akwai wani connection wanda suke ji a ransu cewa wannan masoyina ne, wannan yana so na, ina jin daɗi domin ina tare da masoyina. So ina mutanen da za ka gan su suna son quality time, za ka ga su ma suna yawan ba da lokacinsu. Za ga wani ma za ka ga mutum ko saurayi hakan nan za su haɗu da yana hira da budurwarsa, amma gaba ɗaya shi yanzu shi ya gaji yana so irin ya tafi ma, amma tana ji kamar yaushe ka zo, ai zuwan ka ma bai minti 10 ba. To ta manta cewa ka yi kusan awa ɗaya a wurin malam, saboda ita soyayyanta shi ne ka ba ta lokaci ta zauna tana ganin ka ko tana hira da kai hakan nan. To irin wannan mutanen za ka gane cewa su hanya mafi inganci a wurinsu wanda za su ji ana son su shine wannan quality time, shine ka ba su lokaci. Na biyu kenan. To na uku yanzu shine menene? Akwai abin da ake cewa gift, presentation of gift, wato kaman ba da kyauta. Akwai wasu mata wanda ba da kyauta shine a ransu, shi ya kwanta musu a ransu, shi suka fi so. Idan kana yawan ba su kyauta shine suna ji cewa kai ɗin nan kana son su. To ba da kyauta ɗin nan ba wai cewa wai ko ka ba su wani abu irin kamar wani abu wanda ba za ka iya ka samo shi ba. A ba da kyautan nan ko da kowane rana ne, kai ko da ɗan pin ne za ka saya, ko 'yan kunnen 200 ne, ko da handkerchief ne, ko da menene ne zai dai ka zo kana ɗan bata irin hakan nan, ita abun yana mugun faranta mata zuciya. Wannan abun yana mugun sa ta ji daɗi. To ita a wurinta cewa hakan ɗin ya nuna cewa kana son ta. To amma idan dai malam za ka zo ka bata lokacinka ku yi hira, ko kuwa ma dai a ce ka zo irin ka taɓa ta irin physical touch, to wannan duk ba damuwanta ba ne, wannan damuwanka ne. Ita dai as far as ko ka duk dai a saninta son ta shine ka zo ka bata kyauta. Kuma kyautan nan kar ka daina ganin cewa wai damuwanta wai ka saya mata wani abu mai tsada ko wani babu, ba abu mai tsada ba. Ko da menene da ya zamanto kana ɗan rike mata wani abu hakan nan za ta ji daɗi. To irin 'yan matan irin wancan matan ko kuwa 'yan matan ko kuwa ko da magidanta ne ma, yawancin matan za ka ga suna yawan fahariya, suna yawan jin kai da wannan abun da ka saya mutu. Ko da abun 200 ne, idan ta je wurin ƙawayenta za ta ce wannan maigidana ya saya min, ko kuwa wannan kaza saurayina ya saya min. To irin wannan za ka gane cewa su hanya wanda ya fi kwanta musu a zuciya da su san cewa ana son su shine ka saya abu hakan nan irin kana ba su. To na 4 kenan ko? Na 4 akwai abin da ake ce mar words of affirmation. Words of affirmation. Words of affirmation ɗin nan shine kamar za a ce irin kalamai masu daɗi, ko kuwa kalamai masu kyau, kalamai masu kyau, kalamai masu daɗi, kalamai masu ban sha'awa. To wasu mata suna so ka rika gaya musu irin kalamai nan masu daɗi, kalamai nan masu ban sha'awa, kalamai da zai sa su ji daɗi, kai dai a takaice.
To akwai wayansu mata su abin da suke so kenan, idan ka gaya mata cewa kai ai ke kyakkyawa ne, to ka kashe ta gaba ɗaya malam. Ba wai cewa wani ba, daga zuciyanta tana ji kaman kawai kai kana bala'in son ta ne kawai, kaman ba wanda yake son ta kaman kai. To akwai irin wannan wasu kuma a still a word of affirmation din shine idan suka yi abu mai kyau ka yabi abun. Ka yabi abun da suka yi, amma idan kai shiru baka yi magana akai ba, to a wurin su ya nuna cewa kenan alaman baka son su. Balle ma a ce ma wani ne ma ya yabi abun da suka yi din mai kyau din, kai baka yaba ba, wato ka nuna cewa kai gaba daya baka son su. Kuma su kai suke so, ga wani yana yabon su, yana yin abun da suke so din, amma su kuma kai suke so. To komai yabon da wani zai ba su, su bai musu ba, wanda kai zaka ba su nan shi yafi. To idan ta yi abu mai kyau ka yabe ta. Idan kaman tana kokari ne ko kuwa ta yi wani abu hakan nan irin tana yawan kasawa, ka rika irin kana encouraging ta, kana taimake ta, kana gaya mata kalamai wanda zai sa ta ta yi wannan abun din mai kyau. Musamman mu ce kaman ko za ta rubuta jarabawa, ko kuwa ɗaliba ce akwai wani abun da ake koyarwa a aji ba ta ganewa, irin kana yawan gaya mata cewa za ta iya, za ta gane, ta yi kaza, kana encouraging ɗinta irin ta natsu, irin ta zauna. To idan tana ji hakan nan, a wurinta kana bala'in son ta ne, a wurinta kana son ta kaman ba gobe, kana son ta ne kaman ba fatu. To waɗansu matan abin da suke so, waɗansu mutane abin da suke so kenan. Shine ake kira words of affirmation. Bayan wannan kuma sai kuma akwai abin da ake cewa act of service. Da turanci ana cewa act of service. Menene act of service? Act of service shine kaman irin ka yi ma mutum aiki ko ka kai ma mutum hidima. To akwai wayansu su kafin su ji kana son su sai ka yi musu hidima. Suna so ka yi musu hidima, hidima irin kaman misali, kaman a ce idan matan aure ne, kaman mai gidanki shi abin da ya fi burge shi ya zo ya ga kawai kina ironing na kayansa, ko kuwa kin wanke jamfansa ko wani abu hakan nan. To wallahi kin faranta mara zuciya gaba ɗaya fiye da duk wani abu a duniya. To act of service kenan. Ko kuwa a ce kaman a ce saurayi da kuma samari hakan nan, irin kaman yariya irin ta rika serving ɗinka, kaman misali kaman a ce ko kaman shara, misali kaman a ce ko kaman wani aiki da hakan nan ta taimake ka yi, ko kaman a ce ka aike ta ta je ta maka wani aiki hakan nan, ko kuwa ta aike ka kai mata wani aiki, kai dai ko kai kai mata ko ita ta yi maka. To wannan zai fi faranta ma namijin ko kuwa matan ɗin rai, da nan za ta gane cewa ai mai gidanta nan yana bala'in son ta. Yanzu kaman a ce misali a matan aure, kaman a ce subscription naki na StarTime ya kare, kaman kina yawan ganin Arewa 24, kina yawan kallo, sai a ce irin kaman ki aiki mai gidanki sai ya je ya siyo miki subscription, sai ya miki subscription. To yanzu irin wannan matan za ta zo ta ji daɗi sosai a ranta cewa wai ai mai gidanta ne fa wai yayi mata wannan, ta aike shi kuma ya je mata wannan. To yana kaman ya yi mata hidima kenan, act of service. To wayannan guda biyar su ne hanyoyi da ake nuna soyayya. Na ɗaya na ce muku akwai physical touch, taɓuwan jiki. Na biyu na ce muku akwai act of service, shine wanda na gama bayanin shi yanzu. Na uku na ce muku akwai words of affirmation, shine kaman magana. Na hudu kuma na ce muku akwai quality time. Sannan na biyar akwai receiving gifts. Abun da nake so in baka to kaman assignment shine ka dubi wanda kake zama da ita, ko budurwarka ne ko kuwa matanka, sai ka karance ta ka gane a cikin guda biyar ɗin nan kam wanne ne hanya wanda ta fi so a nuna mata soyayya. Idan ka bincike ka gane shi, ka rika yi hakan malam, za ka ga za ta ji daɗi. Ku ci gaba da kallon Ilimi TV, ku subscribing, ku danna kararrawa. Na gode, sai na sake dawowa.